alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkamu da sake kasancewa a wannan YouTube channel tamu ta Isagir 123 TV. Muna roƙon yan uwa ku daure ku danna mana alamar subscribing, ku yi mana like, ku yi mana share. Ba tare da rikici ba mun zo muku da wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci a cikin WhatsApp. Misali idan kana amfani da WhatsApp ɗinka ana ja maka data sosai da sosai a cikin WhatsApp ɗinka. So ga hanyar da zaka bi ka magance a daina ja maka data a cikin WhatsApp ɗinka. Za ka yi amfani da WhatsApp ɗinka tamkar free. Misali yanzu kamar idan ka saka data ka 1 gig guda 1000, misali za ka zo ka samu an ja maka almost 500 ko kuma 200 a cikin WhatsApp ɗinka dai ya ja maka wannan. So wannan hanyar da zamu nuna maka bai fi a ja maka irin datar ka guda 100 ko kuma guda 50 ba ko kuma guda 20. It depends yadda kake amfani da abun nan ɗinka. Ba tare da ɓata lokaci ba zamu nemo inda WhatsApp ɗinmu yake kamar yadda kuke gani mun shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Ba tare da ɓata lokaci ba zamu nuna muku. Yawa, so akwai waɗansu alaman kibiyoyi misali na gefen nan dot guda 3, kibiyoyi guda 3 sai ka danna su, sai kuma ka zo ka shiga cikin setting. Bayan ka zo ka shiga cikin setting sai ka danna inda aka saka storage din nan. So bayan ka shiga storage din nan kamar yadda kuke gani ga wani daidai gurin nan wanda inda aka saka when using mobile data, yayin da kake amfani da mobile data ma'ana ka buɗe datar ka, to misali sai ka shiga ciki. So yanzu misali kamar bayanin da zamu yi ko shine a nan duk yayin da wani ya turo maka da wato ainihin hoto ne ko kuma audio ko kuma video ko kuma document, directly zai bude a wayarka ba tare da ka bashi permission ba. Amma wannan hanyar idan ka zo ka kakkashe waɗannan abubuwan guda 3, misali muka kashe wannan, to duk wani sako da aka turo maka sai ka bashi permission sannan zai buɗe a wayarka. In baka bashi permission ba yana nan a yacce yake, so sai ka danna OK. Shikenan yanzu to kenan duk sakon da muka turo ba zai taɓa buɗewa ba tare da mun bashi permission ba, mun danna ya buɗe da kansa. To kamar yadda kuke gani na biyun nan kuma yayin da ka buɗe wifi ɗinka, ma'ana kana amfani da wifi, kana wani santa ne kana amfani da wifi, to sai kai amfani da wannan abun ka kakkashe su. Amma in normal data kake amfani da ita ba sai ka taɓa wannan ba. So kamar yadda kuke gani insha Allah idan kai wannan zaka magance cin data da yawa a cikin wato ainihin WhatsApp ɗinka. A nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Muna roƙon yan uwa ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku yi mana like, sannan wannan bidiyon namu muna so ku dan yi mana share din shi zuwa ga abokananku domin su ma su ga wannan sirri. Mun gode sai mun sake haɗuwa a sabon bidiyo. Thank you.